san fatin ma al'isan ta mamaye sassan a yanzu ta yi rassan ta baje iyakun san mai cike da mai tasan mun hazanta tsani san kowa ya hau ya zauna dan kar ku zo da almizan dan awon takaito kan FJD tana dangam jam'iyyar kasar Niger karkashin gwarzon fama tun dai da ka fito mun auna arziki ga kainuwa da shin Allah maɗaukaki baban Ashraf muna neman tabarraki baba gari diwan na gai da haziki mai hakuri bugu kare tawakkali dogon farin matashi kuma adali kishin talaka ke sanya shi walwali abun matasa yau kazan magadali mai gani na zugi ne a jimlace hakin ma alkawar kai za ka taskace cire kukus cikin wake ka killace kamar zubar ruwa zai kawo da tarkace yau an yi walƙiya haske bayyane mun hange masu bunkari a jingine gudun wuce sa'a ya sa sirrazi ne kai ɗai ake jira jirgin kan haku ne kai jama kai mu mai aiki da hankali mun bi katin da ka zamto jadawali mun gamsu ba katin kafo politikali jarmai fagen siyasa ga malami silar kana gale gana ta azimi ni ma saboda kai ne wani daudimi ba mai tare shiga sako ta ilimi a shekara ta tu'unan ya kammala sanawiya sukul sunan da yin kula ya fara jami'ar Abdulmumin ne da ke a can cikin birnin Niyami ne sannan har can kasar Turki dangane akar cikin garin Adan na haka ne ya ilimi mai zurfi na digiri fannin siyasa ofisin mai nasa ne a yadirin Bayezid University sannan ya je ya yi wa masters a diplomacy a can Swiss UMEF University a shekara ta 19 haka ne ya ilimi na addini wai karkaji yare shi da yake jin shi kadai kaji Mansur Alhaji amma ne ja mu je gaba kadan na tsakura wallahi na fada kwagaji da jira in za na bankada kai ma sai ja da kai da sun sado da ka zama zaki ashe mai tarin karsashe ko an gwada yar gashi su za su rabirbishe raɗi min yau kashe masu halin murkushe kai za ka yi ban dashe aka sa kai mana dashe mu dai Mansur zami kai da kai mun je kuma zami kasukan da kai mun biye tafiyar ai dole sai da kai manya har da yara duka mun hado harbi da zuma ya samu kado jirgi na fito ya zo min gido zai kai magaci mata kurin gida ya so mu kamar suna uwa da da mu dai dan halatta mu kira da da lallai motar muka ce takace dauki mabudi kaja su idan za su je bai suke daɗi idan suka ce sun gaje bar su da kauɗe mu kuma muna tutiya yan gasa ku zo mu rike kai biya yan gasa FJD mun tsaya yan gasa ɗebe mu je kariya yan gasa ashe tafiya ta tafi ka da nisa Mansur Alhaji Ammani ba kama kusa don haka na matan bere na aje busa ina ta zubar kafiya yan gasa kai ne shugaban jami'a yan gasa da al'ihisan maliya yan gasa na san haka tintin jiya yan gasa an goga Jamila taho mai hana kuka mutan Niger mun fito don mutare ka kana cika alƙawari babu da shakka ruwan sama ne shakira yan gasa da da muka faman jira yan gasa fatan da muke nasara yan gasa da sharrafi ne wale cire
ƙaunar mu ne ka zama dirka shugabanci na kasar ga kai ne muka dauka ka gauda dukannin kishi da datti da duk mai fashi bai tittika zane tashi Nuraini ina gaida kai jarumi Hayya, le peuplement de Niger, nous votons Mansour Alhaji Ammani, les défenseurs du droit de la Luma, l'homme courageux, a gaida jarumi. Z-Guy on the mix. Mun je mun bi mun ɗauko al'ihisan Niger Republic mun nuna adali Mansur Alhaji Ammani mai kishin talakawa mun ɗauko al'ihisan Niger Republic mun nuna adali Mansur Alhaji Ammani mai kishin talakawa mun ɗauko al'ihisan Niger Republic mun nuna adali Mansur Alhaji Ammani mai kishin talakawa Da fari na kira Allah mamallaki wannan da ya duhu haske daban-daban ya sa sai kishiyar juna idan da ɗaya to ɗaya zai ɓace kun gane hakanan na gari za ya ɗau haske munafiki sai ya ɗau duhu don ya fi kyau a nan Allah ɗora makan daidai a ko'ina tun baya ya faɗi kai ne kake rabon baiwa mun ɗauko al'ihisan Niger Republic mun nuna adali Mansur Alhaji Ammani mai kishin ga Mustapha fiye wanda ka fi so ka sa dukan iyalai har da sahabai Allah ka sa da ni madan na sun kaso ka sa da hazikin bawan kayin kaso President Mansur ne haka sa na so Allahu har mutan Nijar ka sa da su da taimakon ka za mu kai gacin madarawa mun ɗauko al'ihisan Niger Republic mun nuna adali Mansur Alhaji Ammani mai kishin Mansur talakawa ya kira duk lokacin mu sai mu tashi mu yi amsawa mu tangari burinsa bai wuce don samun cigaba jamhuriya ta Nijar kar ta yojiri a jam'iyya ta FJ da ta fice al'ihisan tana komai da nazari tsayin daka wajen cikar alkawari kari bugu ta